TSK Production. Burin zuciyar masoya ba ya wuce su gansu sun yi aure. Ina saka a zuciya ta ki guje ni ina zanje na huta. Ni ke ce farin ciki na ko a ina ke ce zana nuna. Babu kamar ki zuciyata duk rantsi ke ce zana nuna. Zan yi fada da makiyanki ko zai zam shi ne ajalina. Don ki fahimci duniyar nan in ba ke ba wajen zamana. Ko an ce da ni marar zuciya ba komai so ne ya jani. Shi lamari na duniyar nan aka ce zo mu zauna zo mu saba. Na san laifukan da na yi bai cancanci ki ya fi laifukan ba. Amma sa a zuciyarki in ba ke zan shige uku ba. Na ɗau shekaru da sanki na cire safarat ba za ya yiwu ba. Zan iya jure har bugu zagi domin sanki in yi tarba. Na kwanta izan yi barci farkon haɗuwar mu na yi duba. Na rasa inda zana je in zauna kaunar kice na zaɓa. Masoya ba ya wuce su gansu sun yi aure. Ina saka a zuciya ta ki guje ni ina zanje na huta. Zuciya ba ta son ganin kowa in ba ke ba sahibata. Zan iya bar ƙasar mu in je wata domin son kina fahimta. Lokutan da sun ka shuɗe da muna ƙauna da sahibata. Zan iya taka har ƙafata in je kashiyar ku sahibata. Na duba iya tunane na babu kamar ki sahibata. Dan Allah ki yafi laifin da na yo ba za na sake yi ba. Dan Allah ki dubi Allah dubi manzan nan da shi ya aiko. Daure bani zuciyarki ko zai sanya ni in yi karko. Ko makaranta bani gane komai ƙaunar ki ce na ɗauka. Ki haƙuri ki yafi laifin da na yo ko za na ƙara sanki. So ya sani na ɗimauta a ina zangan ki jarumata. In ɗauke ki har a London da abokaina mu je mu huta. Zance na ki zo ki duba komai duniya da lokacinsa. Kar ki bari hakan ya zamto shi ne sanadin bakin ciki na. Ni ne al'amin masoyin ki gane da san ki zana kwana. Ko an ce na barki ba zan yi ba ni ke ce farin ciki na. Dan dauran da ku nake alfahari barin da zana bar
barku. Ni ne naku Al-Amin mai wakar sunan nake tsayawa. Masoya ba ya wuce su bin su sun yi